Komai farko ƙarshen sa in ya zo zai baka tabbacin kai mai karin sana. Komai in yayi farko ƙarshen shi in ya zo zai baka tabbaci kai mai karin sana. Karan sana, karan sana, karan sana, karan sana, oh karan sana, karan sana, oh karan sana, karan sana, karan sana, oh karan sana. Ni kawai ina ga har abada ba zan sake kula wata aya mace ba. Haba abokiya, me yasa zaka yanke wani ɗanyen hukunci kai tsaye? Ba kai tsaye ba ne, an ci mutunci na, an zubar man da kima, abin ya taɓa min zuciya. Duk wani namiji da kaga ya nasara a rayuwa zaka samu da sa hannun ya mace a ciki. Haka zalika duk wani faduwa ma zaka samu akwai sa hannun mace a ciki. Amma ita faduwa ba wanda zai so ya jingina da ita. Wasu lokutan dole sai an wulakanta ka kafin ka cimma kima a rayuwarka. Duk wani abu mai daraja ana fuskantar kalubale kafin samun sa, kuma wannan iya jure kalubalen soyayya shine ya cancanci samun soyayya. Wannan shi ake kira da suna jarumi. Ka zama jarumi abokina, zan yi alfahari da kai, kana ita ma ta alfahari da kai, kowa zai alfahari da kai, na tabbatar da wannan abokina. Shi yakin so daga zuciya ba a fita makami, da akwai sirri a ciki wanda baya zama ginsami. Ko doki gun tafiya sai an sa mai linzami, ki aminta da ni a cikin rai ni kwana baki mukami. Komai zance soyayya ce, tausaya wa maraice nake amshi furen kauna. Da gari ya waye ta zo gabana ta durkusa ta ce min yaya kake masoyina, masoyina. Idan mun gaisa ta tashi za ta tafi da kwarkwasa, tana juyowa tana ta wayina. Da zaran mun haɗa ido da sauri sai ta waiwaya ta ɓoye sannan ta kama lekina. Daɗin shaukin so a zuci ba zai kare, ko da yaushe sabo yake zama a gidan aure. Mata, ni ma da ku zanayi. To ku yi rawa ku juya mana kun ji mata mata. Darajar kiɗana idan na buga ya burge mata. Ku yi rawa ku juya don Allah kun ji mata. Da kiɗa nake ta so in burge ku mata mata. farko ƙarshen sa in ya zo zai baka tabbacin kai mai karin sana. Komai in yayi farko ƙarshen shi in ya zo zai baka tabbaci kai mai karin sana. Karan sana, karan sana, karan sana, karan sana, oh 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 karan sana, karan sana. Masha Allah, Allah ku ci Malam Yusuf manyan duniya. kai. Ya gari Barka da zuwa, lafiya na wallahi. ya aika. Lafiya alhamdulillah, to ya kasuwa. To alhamdulillah kana gani na kamar ruwa da ke da kara. Kake ganin kasuwar nan ne wannan?
bayan muka kamar gwara ku mu ba abinci ne na mu ba abin da muke sayawa wallahi ga mai su kaga tun da kaga rabona da Kano ina je rabona da Kano yau kwana 8 kenan da to kuma ba kayan marmari kuma kayan marmari da bata kaga ko akwai kidin kai madara akwai omo alhamdulillah ba wanda akwai dan sukari ko koko amma mu nama ba kowa ba zai ci nama kai ma da kake sarkin bawa to ba kowa zai ci nama nama ai wani abu ne wanda yake sirri ne wai ka kana ji ko ka ji daɗin zuwan ka dama ina so mai magana da kai akan yaya hajar gaskiya kai abubuwan nata sun yawa wanda yake damunta wai tsaya a ce mutum kai kowanne lokaci kaga na gabata girmama ka ya ce maka biyayya wai duk abin da take mu hankalinka yana kai kana gani kai ma ka duba ni fa inda take ni kana ba tare da mu ba wanda yake faruwa da ita ni abin da na dauka na gane ku ban san abin da ke damuwa ta ba amma abin da na dauka kuma akwai abin da ke damuwa amma damun kamar kan wata siga ce ta kawaye suka dora ta akan wata duba ana zaga yawwa a dai bai da na fahimci da ni ba haka na san amma fa yanzu ba wanda ta bari da ya hajara ba haka to to yanzu ba wanda ta bari kaga hajara da wallahi duk gidanmu ba mai hakurin ta gaskiya ne wallahi kaga da inda ka san baya goye marayi haka hajara ta zama da to ai wallahi duk abin da ka san ana yi wa yaro kankani da matashi da irina wallahi ba abin da ba ta yi to ta lalace yanzu na yi mamaki da na je gidanka yanzu ta lalace ba ta jin magana to me kawo haka kamar yadda na gaya maka ni matsalolin na fahimta wallahi ba ta jin tsoron kowa a gidan nan kuma kamar yadda na gaya maka shige da fice da take mace take yawan yi da mu maza muka bar mata suna ta yawan shige da fice idan suka ga dama ni a guri na shine yake kawo irin wannan za ka shiga gidanka ka fito lafiya in ka koma ka samu matsala za ka baro gidanka lafiya in koma ka samu matsala to irin waɗannan ne su na fi ɗorawa a takin haka an dai tunanin ka faɗa a gida ga irin azabar da take gana min ko take gana maka da sauran wasu to ba ta da tsoron ta je gidan ta ida ta gani saboda me saboda duk abin da kake gani wannan bayar Allah ka gane Yusuf gidanka fa ya lalace ni na yarda kafin nan kai ta haƙuri gaskiya ne tunda yanzu wallahi tallahi in ba hakurin kai ba abin da zai maka magani illa ka je kai ta Allah ina yi kai ta hakuri to shikenan ni kokari zan yi zan koma to shikenan zan koma to shikenan koma nagode nagode madam abin da yake faɗa kina jin mu kira ɗaki kina so ki bani da shi na ga miki sai na gyara mai zama sai na daidaita shi nan gari nan sai kin yawo da shi na mun wanki ni ce da ni yake magana in Allah ya yarda insha Allah sai mun wanki ba da wannan guguwa ya tsohon da ko ki bani da shi assalamu alaikum marhaba Musa Hajara, wani kuna ta faman hayaniya ne da ke da ni da sarkin bawan da ke da mai gidan ne? Ya fita yanzu. Kila fa akan ɗauko yaron nan ne. Kan shi ne kamar ka sani. To dama shi ya kamata ya je ya ɗauko shi ai. Ko haka yi mun magana mun ce to ni zan je ɗauko yaro ko shi yace shi zai je. Shi ne ya kamata ya je. Shi ya kamata ya je. Ya ce dai zai je. Ban san Allah zai tafi ba ko gobe ko jibi ko shi dai sani. Ko a wannan satin zai je ko kuma kin san yadda za a yi ya? Shi ya sani. Ai ni tun da shigo mu gaisa da Joy ba. Joy. Ai shi ne to ka bari magana da za ina kwana? Lafiya lau. Lafiya lau. Kwana biyu. Lafiya lau wala uce fa. Uce yayi tafiya. Lafiya dai ko? A babarsa ce ba lafiya. A to Allah ya bata lafiya. Duba lafiya. Allah ya bata lafiya. Allah ya bata lafiya. Ni kana ji na yanzu Musa abin da ma zan ga maka in yake magana. Na'am. Idan ya je ya dauko wannan yaro. Na'am. Ko ka sa shi a makaranta ko kai mai menene ma ko sana'a ko zaman shagon za ka koya mai na far maka shi na baka shi. Yawwa to dama kin yanka kan gaba. Yawwa to ni da matintini abinda nake so in ce da ke da Allah in dai kin dawo da Sani ni ki bani shi halak malak. To shikenan na baka Sani amma yanzu abinda nake so in gaya maka ku tattaro kayanka mu dawo mu zauna. Abinda nake bukata kenan abinda nake son ka da shi. Ai ko a guje ma zan dawo. Wallahi zan dawo kuma kin gane wallahi Sadiya ko ta yadda ko ba ta yadda ba
wallahi sai na dawo nan gidan to shikenan ko ta yadda ko kar ta yadda wannan kuma wallahi to Rose zan tafi gida to yaya na kurma a gaida mata to ma ba zai ma zauna a nan gidan ba a zai zauna a hannun ba a gurin shi zai zauna da ji abin da yake ba matar shi dan nan gidan zai dawo ga ɗakunan a nan gidan zai dawo jibi na idan bai dawo shi sai ya gaba ɓaci abu sai na ɓata musu rayuwa amma shi ko sarkin fawa zai zo ya same ni ko yanka motsi ne shi dalin rose dalin da wannan tabbabai ya tsofa Assalamu alaikum. Amin wa alaikum assalam. Adiya? A'a ne gida. Sani da zuwa. Yawwa. Mun zo lafiya. Wala daga gidan sa'an ta Hajara nake. To ina ganin dai Sadiya jibi za mu tayi. Mu je ina. Can gidan su ya Hajara za mu koma. Gidan wa? Ya Hajara za mu koma. Wa ina alaihi lafiya. Ni kan na shiga uku. Ki talla gafara can nuna wani sallallami ai wallahi zaki kukan jini kin san Allah in zaki kukan jini wallahi sai na koma sai mun koma dole ne sai mun koma idan mai kike mun a gidan wata kin dade bata kashe ki ba kin dade baki mutu ba kina fa dole kukan nan ba zai amfana miki komai ba wallahi jibi za mu koma ko ci yadda ko kar Allah ya saki yadda wallahi jibi za mu koma saboda haka idan da Allah dakata kamar kashe ki abin da nake so da ke yau da daddare duk abin da kika sani yana nesa ki matso da shi kusa jibi za mu koma ina gaya miki kin ji ko karan sana karan sana komai yayi farko karshen sa in ya zo zai baka tabbacin kai mai karin sana. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Yawwa. Sabi ya ce a gida? Wallahi ni ce. San da zuwa. Yawwa sannu. San da zuwa. Yawwa. San da zuwa. Yawwa. San da zuwa. Yawwa sannu. Ke ne a tafe? Ni ce nan. To san ina wuni. Ina gaskiya. Kuna da lafiya? Lafiya kalau. Ya kika je gidan nan? Kuma da lafiya kalau wallahi. Sannu. Ya gajiyar ran nan. Na gajiya. Maganin ku ta yi aiki kuwa? Sosai ma. Da gaske? To. Ai da sai nake ji ma na kira ki a waya na fara baki labari. Ina ji shiru na ce to a wallahi ki ko maganin wannan magani yayi aiki ke ni zai ma kin kara kai ni. Da gaske? Allah ko ai ba da za su dawo nan. Ai na san da haka ya dawo tare da kai. Za su dawo tare da ni. To ba masala. Aiki yayi. Aiki na gunshi kamar yankan wuka. To alhamdulillah za ki kara ni zan baki shaida tunda na gani an yi man na gani. To Allah ya kara. Wallahi tallahi aiki yayi kyau kuma ina so baki kara kai saboda za su dawo nan gidan sai ta gane kuranta sai na ba ta gane ba ta da wani. Da gaske? Gaskiya ne wannan. Ya yi daidai. Daram. Sai mun yi. Insha Allah kuma za ki ƙara kai ni. Zan koma Allah ko zan koma gurin shi. Da shi ma mai gidan na ga ya nemi wani gani. Ya nemi wani buri ya nemi wani yawo. Za mu je ku. Zai shi ma zan gyara mai wannan mutumin. Kuma na ce su tattaro gaba ɗaya da shi da iyalin nasu dawo. Da gaske? Gaskiya ne wannan. Allah. Na ce sai ya dawo nan. Maganin su. Za mu ga inda za ta yi wallahi. Zan koma. To, sassafe ki huta gajiya na gode. Amin na gode. Na gode. Sai Allah ya gani. To shikenan kuma in kin je koma menene da zaki ji bayani in za mu koma. To Allah ya taimaka. Yawa sai sannu. Shikenan ni ya bari tashi in je aka kwanta. Ni kawai ina ga har abada ba zan sake kula wata aya mace ba. Haba abokina, me yasa zaka yanke wani ɗanyen hukunci kai tsaye? Ba kai tsaye ba ne. An ci mutunci na, an zubar man da kima, abin ya taba min zuciya. Duk wani namiji da kaga ya nasara a rayuwa, zaka samu da sa hannun ya mace a ciki. Haka zalika, duk wani faduwa ma zaka samu akwai sa hannun mace a ciki. Amma ita faduwa ba wanda zai so ya jingina da ita. Wasu lokutan dole sai an wulakanta ka kafin ka cimma kima a rayuwarka. Duk wani abu mai daraja ana fuskantar kalubale kafin samun sa, kuma wannan iya jure kalubalen soyayya
shi ne ya cancanci samun soyayya. Wannan shi ake kira da suna jarumi. Ka zama jarumi abokina, zan yi alfahari da kai, kana ita ma ta alfahari da kai, kowa zai alfahari da kai, na tabbatar da wannan abokina. Shi yakin so daga zuciya ba a fita makami, da akwai sirri a ciki wanda baya zama ginsami. Ko doki gun tafiya sai an sa mai linzami, ki aminta da ni a cikin rai ni kwana baki mukami. Komai zance soyayya ce, tausaya wa maraici na ki amshi furen kauna. Da gari ya waye ta zo gabana ta durkusa ta ce min yaya kake masoyina masoyina. Idan mun gaisa ta tashi za ta tafi da kwarkwasa, tana juyowa tana tawayyena. Da zaran mun haɗa ido da sauri sai ta waiwaya ta ɓoye sannan ta kama lekina. Daɗin shauƙin so a zuci ba zai kare, ko da yaushe sabo yake zama a gidan aure. Mata, ni ma da ku zanayi. To, ku yi rawa ku juya mana kun ji mata mata. Darajar kiɗana idan na buga ya burge mata. Ku yi rawa ku juya don Allah kun ji mata. Da kiɗa nake ta so in burge ku mata mata. Farko ƙarshen sa in ya zo zai baka tabbacin kai mai karan sana. Salamu alaikum. Ke, ya aka yi kuma haka? Kira ki bari. To me ke faruwa? Wallahi wani mugu abu na ji yanzu nan. Kuma? To gaya mu yi shiru gaya mu. Me ya faru? Lalle sai mun koma gidansu. Kai, yaushe za ku tafi to? Wai jibi ba. Allah na tuba. Jibi za mu tafi. Saki ya hakuri. Kin ji? Ce mai ke ne ke yi mata magana nan na san tana jin maganar ki. Ke ce kawata ta amana. Ki taimaka mu. To. Yar wahala yanzu kika fara. Yanzu kika fara ganin komai. An tafi. Allah ya kiyaye. Dan Allah ki mun magana. Zan yi. Dan Allah ki taimaka. Zan yi. Na san tana jin maganar ki. Tana ji. To na gode. Wace ce maraba? Wallahi mu ne. Annunku yawa. Ina wuni. Ina wuni. Ya gaji. Na gajiya. Ya aiki. Lafiya, lafiya nan lafiya ya kwana biyu. Lafiya kala wallahi sannu. Sannu. Ya muka ba. Lafiya kala aje gida lafiya. Lafiya kala. Sannu. Na zo miki ne da wani labari. Na me kuma? Daga gidan kawu Musa nake. Awo. Kin je gidan Sadiya kenan. Wallahi na je kin abin da yake ma anti Sadiya. Kariya da taka take ta gudu kusa karewa. Abu na alkhairi komai ya samu ita yake. Eh mana ai na kusa raba su zan dawo da su gidan da ai zan za su dawo. Nan za su dawo. Baya ma fi. Nan za su dawo to amma shi komai ya samu wai sai ya ce wai Sadiya. Eh mana. Komai ya samu. Baya jin fada da ke ganin shi. Baya jin fada da ke ganin shi. Baya jin fada amma kuma wannan kalan ni ai sai sa da kukuta dai komai ya kusa wucewa.
tunda sun kusa dawowa ga ni ga su gaskiya abin da ake ci abinci ma za a ci ni zan bada kuma me ya samu ya ce wai Sadiya shinkafa ta nan ta zo ta take kokurin ta ko ba mai ba magi haka za ta dafa ta ci amma dan Allah ka kiga a haba ina ga mutum ga mata gobe kin je gidan ki ƙara gaya muni a zan zo gaya miki ai ba zan gaya mata ai ba zan gaya ba zan faɗa to ni dai kin ga in za ki tafi a ni zan to nagode Allah ya saka da alheri ga da gida to sai na zo to shikenan komai yayi farko ƙarshen sa in ya zo zai baka tabbacin kai mai karin sana komai in yayi farko ƙarshen shi in ya zo zai baka tabbaci kai mai karan sana karan sana karan sana Aunty? Aunty? Lafiya? Lafiya kalau. Wace kika shigo? Na gani ne kin wani baza tagumi. Na komai. Ya yau? Lafiya kalau daga gidan Baba Hajara nake. To, na ji wani sabon labari. Ke dai ba ki rabuwa da jin labarai wajen. Ke bari ke dai. Wai na je Baba Hajara tana cewa wai gobe za ku kwashe kayan ku koma gidanta. Haka ni ma na ji. Na ji tana cewa za ki koma bai wata ya ta wulaƙanta ki. To anan ma hutawa ne. Ta ƙasƙantar da ke. Anan ma fa ba huta ne ba. Gaskiya a miƙe tsaye. To kuma shi ne gidan naki ya yadda? Ba zai yarda ba tunda shi ma ƙarƙashin ta yake? Duk abin da ta ce mai ai haka. Gaskiya dai akwai sake. Ya za a yi kuma a ce za ki koma gidanta? A komai. Duk abin da ta yi. Duk nan gidan a ce duk abin da take bai ishe ta ba kuma kin koma can ta ƙasƙantar da ke? Ta wulakanta ki akwai Allah tsakani da Allah hada dai laifin mai gidanki gaskiya za a ce kwashe kayanki kuma ki koma can ya na iya gaskiya akwai sake ni dai wallahi ban gane ba dole sai haƙuri to Allah kyauta karan sana karan sana karan sana karan sana oh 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 karan sana ki shigo fa a hankali ba fa karɓar ki zan yi ba fa salamu alaikum alaikum salam salamu alaikum alaikum salam na ga maka ba za ta so ku dawo nan ba nan da ta wani bata rai saboda tana ce kare ta babu baka komai ka dauka ka je ka kai mata komai ka dauka da yanzu an dawo nan ai bata isa ta ba da ke ba dole wallahi kuma tan magana ta za ba abin da za ta yi kuma ba ki isa ki wani abu kuma dole dan uwana abin da kika sa sai ta yi dole ba kin ga mai da muka da ita kuwa ba ta sa Allah ba je ta dinga surfa uban kuka to ai bakin ciki za ta ai bakin ciki za ta dawo wata nan to ni ta isa ta raba da yar uwata da bakin ciki wannan ga fili na ai wannan yarinya ta isa ta raba da yar uwata abu yadda zaki da bakin ciki kawai ba yadda zaki da ni ba sai abin da nake da a cikin daki wallahi kuwa ga daki nan shine ba kuwa koma ciki sai ki tayi ki kwai kayan ki shiga da shi koma can daki karan sana karan sana karan sana oh karan sana karan sana oh karan sana karan sana oh karan sana Hello. Babe, are you back? I'm back now. Shenu. Ya hannu kuma. Jiki da sauki. Okay, jiki yana cewa ko? So, Rose ne ke tambaya mana. To. Wai ni da ce wai shi Musa mana sun dawo ko? Wallahi mai gida. Akuz billahi, ki sai burubi ya zai a fara burubi a gidan nan wallahi. Wallahi na kama ka din. To da an yi mai sauki yanzu akwai siya mana. Ai saboda baka nan a gida. Ke ki da mana, komai zai gyara mana. Ai bane zama amma yanzu komai zai gyaru kowa. Da gaske?
a kuzu billahi ina miki magana kina wani ai da zan ji dadi koyi a kuzu billahi mu lokacin muna ce obota mun gyaran gida sosai ina so zan tafi wannan a tafi kake da mu da nayi son wanka a to ai bai zama wallahi da samu na goci kawai to shikenan Allah ya kiyaye. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Yawwa. Safiya ne a gida? Wallahi ni ce nan da zuwa. Sannu. Yawa sannu. Yawwa. An da zuwa. Ina wuni? Na gajiya. Ina nan lafiya. Lafiya kalau. Ya kwana biyu. Lafiya kalau. Dama ina son na so da ba ke so gidan nan. To. Na san ganin ki. To me ke faruwa kuma? Kin gare na Musa na samu. Wannan abu ya yi amma yanzu mijina ne na gani neman wata gada-gada sarkin bawa kenan yana min wata gada-gada so nake shi ba a saita min miji in saita mai hanya to shi kenan yawwa ba da ina so mallake shi ma sai abin da nayi da shi sai yanda na ce da shi da gaske gaskiya ne wannan to yanzu ya kike za yi kuma so nake mu tashi in shirya mu tafi ki raka ni gidan bokan kuma to ai naga aikin sa kar ki samu matsala za mu je amma abin da nake so da ke kin ga yamma ta riga ta yi tunda ban san da wannan maganan ba sai mu jira zuwa gobe ko ya ki gani mu jira zuwa gobe idan Allah ya kai mu zan zo sai mu je to shikenan to Allah ya nuna mana amin amma na ga wata kuma fa ko ta jin mu ba ta jin Hausa ba ta ji man na fuka to bar an gaishe da turanci ba ta ji madam good evening madam thank you yawwa da gaske ne ba ta ji ayya kurma ce to ni zan tafi to shikenan gobe ki jira ne to Allah shi kai mu safiya na gode Allah ya nuna ba dan shi da wurin mu tafi to shikenan yawwa Allah ya kai mu amin na gode yawwa ni ma na dai bari tashi shiga daki komai yayi farko karshen sa in ya zo zai baka tabbacin kai mai karan sana komai in yayi farko karshen shi in ya zo zai baka tabbaci kai. Salamu alaikum. Alaikum salam. Hajara. Sani. Na'am. Ki fito. Kin zo? Ki fito mu tafi. To bari ɗauko gele na. To. Yawwa to ya gajiya. Ba gajiya. Ya aiki. Ya kika je gida lafiya kalau. Mu tafi ko? Ni ma na to me za a jira? Kice da ma a shirye kike. A ba wa ne tun sun asuba na shirye. Kin masa? Mana. To mu je. Mai karan sana. Karan sana. Karan sana. Karan sana. Oh, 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 karan sana. Ni kawai ina ga har abada ba zan sake kula wata aya mace ba. Haba abokina, me yasa zaka yanke wani ɗanyen hukunci kai tsaye? Ba kai tsaye ba ne. An ci mutunci na, an zubar man da kima, abin ya taɓa min zuciya. Duk wani namiji da kaga ya nasara a rayuwa zaka samu da sa hannun ya mace a ciki. Haka zalika duk wani faduwa ma zaka samu akwai sa hannun mace a ciki. Amma ita faduwa ba wanda zai so ya jingina da ita. Wasu lokutan dole sai an wulakanta ka kafin ka cimma kima a rayuwarka. Duk wani abu mai daraja ana fuskantar kalubale kafin samun sa. Kuma wannan iya jure kalubalen soyayya shine ya cancanci samun soyayya. Wannan shi ake kira da suna jarumi. Ka zama jarumi abokina, zan yi alfahari da kai, kana ita ma ta alfahari da kai, kowa zai alfahari da kai, na tabbatar da wannan abokina. Shi yakin so daga zuciya ba a fita makami, da akwai sirri a ciki wanda baya zama ginsami. Ko doki gun tafiya sai an sa mai linzami, ki aminta da ni a cikin rai ni kwana baki mukami. Komai zance soyayya ce, tausaya
amshi furen kauna. Da gari ya waye ta zo gabana ta durkusa ta ce min yaya take masoyina masoyina. Idan mun gaisa ta tashi za ta tafi da kwarkwasa, tana juyowa tana ta wayena. Da zaran mun haɗa ido da sauri sai ta waiwaya ta ɓoye sannan ta kama lekina. Daɗin shaukin so a zuci ba zai kare, ko da yaushe sabo yake zama a gidan aure. Mata ni ma da ku zanayi, to ku yi rawa ku juya mana kun ji mata mata. Darajar kiɗana idan na buga ya burge mata. Ku yi rawa ku juya dan Allah kun ji mata. Da kiɗa nake ta so in burge ku mata mata. Maker Productions.